Taro ne mai muhimmanci, especially ga irin wannan yanayi da muke ciki na wannan jihar tamu. A hakikatan wannan taro ba wai lokacin shi ne ba, a abin da ma ya cancanta. Kuma ina son yawan wannan dama in ƙara yin zama wannan hukuma ta civil defense game da irin wannan zurin tunani da ƙoƙari da suka yi na raya wannan rana ta ranar zama lahiya. Kuma yadda na faɗa, hukumar civil defense an yi ta ne kuma tana cikin constitution, kuma an yi ta ne domin ta kasance ta tsare hakokan al'umma da kuma zama lahiya da kuma ƙwato ma wani haƙƙi wanda ya zamanto an anshe shi ga ɗan ƙasa. Don haka wannan hukuma tunanin ta yi wannan taro haƙƙin ta ne kuma kulawar ta yi abin cancanta ne kuma abin yaba ne. Wannan jiha a ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawalle Maradun babu abin da ya kai daga ta cimma nasara a kai irin zama lahiya. Shi yasa ba da ba rana wannan gwamnati tana iya kayanta ta ga cewa kowane lokaci talaka ya kwana da irin sirri. Don haka wannan taro muka ɗauke shi da muhimmanci, kuma muna kira ga duk wanda su gabatar da takardu ga wannan taro bayan na buɗe shi, to a tabbatar takardun da aka karanta a yi amfani da su kuma su zama to sun amfane mu a cikin wannan jiha. Na umarci kwamanda da cewa duk takardun da aka karanta bayan tafiyar mu a tattara su a ba sakataren gwamnati don mu zaƙalo shawarwarin da a ciki domin ba mu hannun gwiwa game da al'amari na tsaro. Duk abin da aka ba mu shawara Allah ya ina wata wannan taro ya kasance mai amfani kuma ya zamanto amfani ga wannan jiha, domin ya zamanto matsalar da muke ciki da ta zama wani daga cikin bangaren hita cikin matsalolin. A ƙarshe ina godiya da dukkan wannan wannan taro, ballantanan sarakunan mu da kowane lokaci suna gida, kowane lokaci suna aiko mana sakonni da dawa mu shawarwari ganin irin da za a samu zama lafiya a cikin wannan jiha. A madadin ni kaina da gwamnan wannan jiha muna farin cikin wannan taro, kuma muna buɗe wannan taro da sunan Allah mai rahama da Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum.